Isa mu je zuwa na Gombe. Sama. Aha. Mata ku juya abinda Allah ya ba ku da mai kiɗa na zo mu casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Mata ku juya abinda Allah ya ba ku da mai kiɗa na zo mu casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Sama. Na ji girgire ba shi kyale baiwa ita kuma daddawa ta fito shegun su kalwa ita kwanwar gami babu girma an kanwa masu rawa su taka suke kama ai ta tsaiwa sai taron biki ya yi taro a ga kowa ba na zuwa bikin dai da babu irin kuma ta na zo wanda reshen gigin ya zane in girgizo a kasantuwa ta da kukan babu shiftin gizo idan ma sai nauyin jiki ba sa da kyamar hazo kuwa za ta dau lokacin ta bani in gizo in ba ta baiti na waka har da gangan rawa sama me da me ku yan mata me da me ku Galaban janku na zo ku tashi na ganku Isa Gombe ne ke kiɗa domin ku Gaba na batu in kisa nan ku Domin yayan biki tamkar ku Tun da rabi ya bani ku babu ranar yin dare na sama da daɗi kai hirawar na kare da ku na wuce maradi an ce zani matan garin duka na zumuɗi sun yi rawar kinana kamar ta mutum makurdi da kabarin ƙasa ta garin ku yake mabuɗe daɗi na da ku ba ku ko shairin salo na sama ba zan rera baiti abun mara gado ba zan kyale mata na dau mara kyan hali ba in dai ba ku ba zan batun kyawun gida ba ku ne ran gida sai da ku aka kwashe raba hirar gwanje dai ta ku ce ko ban fito ba idan in nai kida za ku juya irin na baya sama kai horibo haba mana ku sai ta ku bari na kan ma'auni dan na saba yin uzurin ku kuna da rauni kujeru kuke abide ku gurin mazauni dan kifi akan cin sa ko da yana da karni kar sai na fito za na tashi kuke tsayar ni domin ba ni kauce batun ku kuna da